In yau ka saba ziyartar wannan channel ɗin, ka danna mana subscribing kana ka danna ƙararrawar sadarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Wai yanzu kana ji a garin nan ni za a yi wa walakanci a garin nan. Ni za a ci mutunci na a garin nan. Ni da garinmu, saboda Allah fa. Ni da garinmu, garin mahaifana. Na ce mun abu ba za mun ba. Ni za a ci mutunci a garin nan. Wai ina tafiya a kafa na ne mashin na ce rage mun hanya wai ba zai rage mun ba. Saboda Allah. Shi ne kawai ka tashi ka ɗaga hankali. Ya za ka ce dan shi ne? Haba kai dan Allah. Ka daina ɗaga hankalinka akan abin da bai kai ya kawo ba dan Allah. Ya barin ɗaga hankali na ba. To me rayuwar? Ni barin gama a garin nan. Da kake gani. Wallahi a garin nan ina gama kai hatta to kai ni wallahi an ci mutunci a garin nan. Wallahi ba zai yiwu ba. Ni aka ma ne. Na rantse ba zai yiwu ba. Shi wannan abin na kai ba zai yiwu ba wallahi. Kai hakuri ba wani abu bane ba duniya. Kai ba zan hakurin ba. To ba duniya bace ba. Duniya abin da bai kai ya kawo ba ka zo kawai gaba ɗaya duk ka ɗaga hankalinka. Ta ya bai kai ya kawo ba? Ya za ka ce mun bai kai ya kawo ba? Irin wannan za ka ɗaga hankalinka ba ni na ɗauka ma wani ne ya je ya shiga gidanka. Yo wannan gwara ma wani ya shiga gidana wallahi. Allah a ita duniya dama sai an yi haƙuri. Za ka ga abubuwa da yawa a rayuwa. Kamata ya kai haƙuri kana haƙuri mana. Ai ka nuna to wannan ai ka nuna rashin haƙuri. Allah sai na ɗau mata. Wannan ai ka nuna rashin haƙuri a rayuwa kenan. Kawai kai dan ba ɗauke ka ba. Ka zo ka tada hankali. Ni na ɗauka wani abun kirki ne ma. Amma duk ka zo ka tada jijiyan waya kai waya ba ɗauke ka mashin ba. Dan haka yanzu ba za mu je. Wannan ai ba ka da hujja. Ba ka da hujja. Shikenan kawai ni dai kawai bare yi ba kawai wallahi. Wai yanzu kana ji a garin nan ni za a yi wa walakanci a garin nan. Ni za a ci mutunci na a garin nan. Ni da garinmu, saboda Allah fa. Ni da garinmu, garin mahaifana. Na ce mun abu ba za mun ba. Ni za a ci mutunci a garin nan. Wai ina tafiya a kafa na ne mashin na ce rage mun hanya wai ba zai rage mun ba. Saboda Allah. Shi ne kawai ka tashi ka ɗaga hankali. Ya za ka ce dan shi ne? Haba kai dan Allah. Ka daina ɗaga hankalinka akan abin da bai kai ya kawo ba dan Allah. Ya barin ɗaga hankali na ba. To me rayuwar? Ni barin gama a garin nan. Da kake gani. Wallahi a garin nan gama kai hata to kai ni wallahi a ci mutunci a garin nan. Wallahi ba zai yiwu ba. Ni aka ma ne. Na rantse ba zai yiwu ba. Shi wannan abin na kai ba zai yiwu wallahi. Kai Allah ba wani abu bane ba duniya. Kai ba za hakurin ba. To ba duniya bace ba. Duniya abin da bai kai ya kawo ba ka zo kawai gaba ɗaya duk ka ɗaga hankalinka. Ta ya bai kai ya kawo ba? Ya za ka ce mun bai kai ya kawo ba? Wannan za ka ɗaga hankalinka ba ni na ɗauka ma wani ne ya je ya shiga gidanka. Yo wannan gwara ma wani ya shiga gidana wallahi. Allah a ita duniya dama sai an yi haƙuri. Za ka ga abubuwa da yawa a rayuwa. Kamata ya kai haƙuri kana haƙuri mana. Ai ka nuna to wannan ai ka nuna rashin haƙuri. Allah sai na ɗau mata. Wannan ai ka nuna rashin haƙuri a rayuwa kenan. Kawai kai dan ba dauke ka ba. Ka zo ka tada hankali. Ina ɗauka wani abun kirki ne ma. Amma duk ka zo ka tada jijiyan waya kai waya ba dauke ka mashin ba. Wannan ai baka da hujja. Baka da hujja. Shikenan kawai ni dai kawai. In yau ka saba ziyartar wannan channel ɗin, ka danna mana subscribing kana ka danna ƙararrawar sadarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.